shine cewa babu kokonto sadaki haƙƙin mace ne. Dukkan abin da aka yanka na sadaki naira 150,000, 200,000, naira miliyan 1, sisin gwal guda 10, sisin gwal guda 12, a'a guda 5 ne, ko kuma inda ake ɗaukan a bata gida ko a bata fili, a ƙa'ida 100% mallakan mace ce. Wannan shine mawkifi na addinin musulunci. Amma dogaro da wannan aya ta 27 a cikin suratul Qasas, da annabi Shu'aibu yake cewa inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj. Annabi Shu'aibu yake cewa annabi Musa ko wanda zai aure yarsa cewa ina son na aura maka ƴata ɗaya daga cikin guda biyun nan. A cikin sharaɗin auren sai ya ce amma zaka mini aikin hidima na shekara 8, amma in ka cika zuwa 10 ka ƙara gyaran shekara 2 ko alakoran shekara 2, wannan daga gare ka ne, amma shekara 8 sai ka mun wannan hidimar. Sai malamai suka ce to a wannan ayar muna fahimtar bayan haƙƙin mace a sadaki akwai haƙƙin uba, saboda ai shi a gonarsa za a yi aikin, ba ita za a ba ba, shi za a je a yi wa aiki na shekara 8, kuma shi uba ne. Da wannan sai suka ce uba yana iya samun haƙƙi a cikin auren yarsa, amma a magana mafi inganci son samu ba a sadakinta ba, sai dai a lokacin ɗaura auren sai ya sanya sharadi, sai ya ce sadakin ƴata naira 200,000 misali, amma shi kuma yana buƙatan a bashi naira 200,000 na wasu hidimomi da zai yi. A nan malamai suka ce yayi. Daga cikin waɗanda suka ɗauki hujjan haka yayi akwai Imam Masruq, ɗaya daga cikin malaman hadisi, da zai aurar da yarsa sai ce ainihin dirhami 10,000 nata, dirhami 10,000 nasa. Sai mijin ya amince, bayan ya amince ya bata 10,000 ya bashi 10,000, ana bashi 10,000 bai ɗauka ba, sai ya ce to akwai masu tafiya aikin hajji da kafa suna shan wahala, akwai miskinai a gari, to aje a raba musu 10,000 nawa, 10,000 ta bata ta rike. Bai ɗauki kwabo ɗaya ba sai aikin alkhairi da wannan kuɗin. Bayan an ɗaura aure da mijin yarsa ya zo, sirikin shi Masruq sai ya ce jahiz imra'atak, ka je ka yi wa iyalinka kuma tanadi. Da wannan malamai ke cewa haƙƙin kayan ɗaki mafiya yawa akan miji yake ba akan uban amarya ba. Saboda kalcanmu ne a yanzu, duk abin da ya kawo rikicin, yanzu abin da ya kawo wannan rikicin, saboda an ba wa uba nauyi ya masa yawa ne. Sai miji ya samu tsagwaron gida, wani ma ginin ƙasa ne, kuma silin ɗin ma haka za a saka na kwali, Allah ya saka mata da alheri, ƙoƙarinsa kenan. Wani ma haya ya kama ɗakuna 2 naira 180 a ƙauye, amma sai ya bar uba shi zai sayi gado, shi zai sayi kujeru, shi ana so a kawo talabijin, ana so a kawo fridge, ana so a kawo carpet, hatta fa wai tsintsiya sai uba ya saya, abun ya kwashe shara sai uba ya saya. Wani gidan ma sai a kawo ɗaki 4 ne a ce kowanne ana buƙatar a samu gado a ciki da kujeru. To wannan shi yasa idan ba a yi sa'a ba, idan mahaifin mai ƙaramin ƙarfi ne, to sai sa ransa a jikin sadakin, sai an karɓi sadakinta sai a saya mata wani abu da shi. Ga mijin da bai da hali ina roƙon a sauwaƙa masa aure, amma ga miji da ke da rufin asiri in mun zo aure, kar mu rika barin iyaye mata, iyayen mace da dukkan hidima. Idan Allah ya rufa maka asiri yadda ka gina gida, to da Allah a saya mata gado, a saya mata kujeru masu kyau, a saya mata fridge, a saya mata duka talabijin da take bukata, duk wani abu ka saya mata. Ai iyalinka ne, kai asara ne. Wannan zai ƙara danƙon zumunci tsakaninka da iyayenta, ka sauwaƙe musu. Amma ba zai yi dattijo ya baka ƴa ba kuma ya je yana cin bashin sai ya aurar da ita. Haba mu riga jin tausayi mana. In babu yadda ya iya, ba yadda ka iya, shi ke dama. In kana da hali, karka ce ni iya abin da aka iya, sai ya je ɗanyo su akwatin sai ya zo ya ajiye. Shikenan sai ya bar mahaifinta da mahaifiya su ne da cin bashi. Mahaifiyarta wata a wannan auren sai da gadon mahaifinta take auren yarta. Kuma shi zai iya yi bai ji komai ba. Da wannan magabata suke cewa a cikin kayan ɗaki akwai da yawa da haƙƙi ne na mace. In ma an yi, kamar lajinatul da'ima suka ce ya halatta kayan ɗakin a sa shi a cikin certificate ɗin sadaki, cewa sadakinta ya bada naira 200,000 da gadaje guda 2
da set ɗin kujeru guda biyu da talabijin da fridge misali sai ce wannan yana cikin sadaki, ya halatta a yi haka. Ba sadaki dole sai kuɗi ba, ana iya yin kadara a cikin sadaki, amma asali ba a so a taɓa kuɗinta, sai dai a bar mata sadaki. Cewa nata ne, Umar bin Abdulaziz ke cewa sadaki duka na mace ne. Ata ibn Abi Rabah yana da wannan fahimta da. Ikrima bin Khalid yana da wannan fahimta. Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alaihim dukka suna da fahimta cewa sadaki duka nata ne, amma uba yana iya sanya sharadi, za a masa kaza, za a mata kaza. Amma sai kuma suka ce in ba mahaifinta bane, uban goyo ne, to bai halatta yayi ba. Ko wani baffanta ko kawunta kada ya ce a to ai Alhaji wane ya zo neman aurenta, ko honorable wane ya zo neman aurenta, sai kaifa wukarsa zai yi mugunta. In ba mahaifin da ya haife ta bane, bai halatta ya sanya wani sharadi ba, sai dai a bari sadakinta a bata da kuma kayan ɗaki da miji zai iya tallafa mata. Kuma a ka'ida a wajen tallafawa, idan kai uban ya ce kuma wani ya zo zai auri yarka, sai ka fahimci mai auren kuma shi mai karamin karfi ne kuma kai mai arziki ne, kar ka ce a to shi ya je nasa ni zan yi nawa, to ba haka ake ba. Babu laifi ka tallafa wa wanda zai auri yarka idan ka ga mai karamin karfi ne. Wane zo an samu wajen zama, to Allah ya albarka, me ya saura, akwai kaza da kaza da kaza, miliyan 2 zai iya isa, to in an yi dai zai tallafa, to ga miliyan 3 na tallafa maka. To ita rayuwar haka da kaga wani gardi go? Wai Allahu akbar. Amma dazun baka ce Allahu akbar sai wannan. Kaji mutane da san kai. Kaji mutane da san kai. Ai waɗannan gardawa namu. Wato ya ji manta raka bati suddan go? To Allah shi samu wanye lafiya. So ala ayi halin wannan sadaki da aka faɗa nata ne a bata kayanta. Idan a cikin sadaki ta dan ce to magidancinta ya bada sadakin miliyan 1, sai ta ga bari rage maka ango naira miliyan 100 sai ta baka yayi, babanta ga 200 amma mata 100 yayi, sai ta laraba in tai wannan yayi, tana da ikon ta yi abin da take so da kudin ta na sadaki insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na 7 a suratu Ali Imran. Daidai jiya mun tsaya tsakiyan aya ta 154, daidai karshen ta yau za mu karasa karshen mu shiga aya ta 155. بسم الله آرما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية